Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha mai albarka, Rahama Radio farin cikin al'umma. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri gani gawa ne wanda ya ishi wane tsoron Allah. Wannan shiri zai rika kawo muku labarai na nishadantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa daga marubuta daban-daban. Za mu fara da wani littafi mai suna MALIKUSSAIFI IBNI ZIYAZZANUN na ɗaya, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Mai fassara ya fara da cewa godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da manzansa annabinmu Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, wanda ya ba mu iko na fito da wannan littafi ga jama'a domin su samu abin ɗebe kewa da nishaɗantarwa yayin karanta shi. Shi wannan littafi fassara ce daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa domin amfanin jama'a. Shi wannan littafin mafi yawancin mutanen yanzu ba su san shi ba, domin malamai ne a da sukan karanta jama'a shi yayin da suke jin nishaɗi. Za ku ji cewa wannan littafi ya kunshi labaru na soyayya da jarumta da abubuwa iri daban-daban waɗanda suka danganci sha'anin bokanci da tsafe-tsafe wanda mutanen wancan lokaci suka kware a kai. Za kuma a yadda rayuwa take kasancewa ga wannan sarki, tasowarsa da girmansa kama ya zuwa lokacin da ya zama kasaitaccen sarki da kuma mutuwarsa. Kuma za ku ji cewa wannan littafi ya shafi ɓangaren addini da sauran ma'amaloli na rayuwar duniya. Saif ibn Ziyazzanun a karan kansa an taɓa samunsa a rayuwa ta gaskiya. Idan muka duba tarihin daular Borno, za mu samu cewa ɗaya daga gidajen da suka taɓa sarauta a wannan daula, wanda ake wa laƙabi da Saifawa dynasty, wato daular zuriyar Saifawa, wadda ta shekarar kimanin 1000 tana mulki kafin ta gushe. Wannan zuriya ta Saifawa sun samo sunansu ne daga wannan babban sarki, wanda kamar yadda tarihi ya nuna shine ya kafa ta. Don haka labarin da aka bayar game da shi wannan sarki Saif ibn Ziyazzan yana iya zama kirkirare, amma shi sarkin ya zamanto an taɓa samunsa. A hakika ma dai sunan garin da wannan sarki ya zauna wato Hamra'u Yemen ko Yemen, kamar yadda wannan littafin tarihi ya nuna, ya zo daidai da abin da ya zo a wannan labari. To za mu ci gaba. A wani zamani mai tsawo da ya wuce, zamanin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya wa 'ya'yansa addu'ar Allah ya sa ɗaya daga cikinsu a zuriyarsa a samu wanda zai mallaki duniya ya kuma yaɗa addinin Allah. Cikin ikon Allah sai addu'an nan ta faɗa kan babban ɗansa Samu, wanda shi Samu a wannan lokaci zuriyarsa farare ne Larabawa, shi kuma ƙaramin ɗansa Hamu zuriyarsa baƙaƙe ne. Bayan sun bar wurin mahaifinsu, sai shi Samu ya nufi gabashin duniya, shi kuma Hamu ya nufi yammacin duniya. Bayan wani lokaci mai tsawo sai aka yi wani sarki mai suna Ziyazzanun. Shi wannan sarki ire-iren zuriyar Samu ne. A wannan lokaci ya samu tarihin addu'ar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa kakansu Samu, ta Allah ya sa a irin zuriyarsa a samu wanda zai mulki duniya kuma ya yaɗa addinin Ibrahimiyya da yake a wannan zamanin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne. Sarki Ziyazzanun a wannan lokaci ya lashe takobin in Allah yadda a kansa wannan addu'a za ta fada. Saboda haka ya ta yaƙe cikin ƙasashen duniya, kuma ya ci ƙasashe da dama a gabashin duniya, har ya faɗo yammacinta yana ta yaƙi har tsufa ya fara kama shi. Wata rana sarki Ziyazzanun da jama'a su suka sauka a wani wuri, sai ga yanayin wannan waje yana da kyau kuma yana da daɗin zama, don haka sai gina birni ya sa masa suna Hamra'u Yemen. Shi wannan birni da ya gina yana ƙarƙashin masarautar Habasha ne, wadda a wannan lokaci ita ƙasar Habasha tana ƙarƙashin mulkin sarki Saif Ra'adu. Shi kuma ire-iren zuriyar Hamu ne, wato su baƙaƙe ne. Sarki Saif Ra'adu ya samu labarin cewa ga wani sarki can fari ya sauka a ƙasarsa ya kafa birni ba tare kuma da izininsa ba. Da haka sai tura 'yan leƙen asiri domin su gano masa irin shirin da sarki Ziyazzanun ya zo da shi. Suka je suka dawo suka gaya wa sarki cewa ai sarki Ziyazzanun ya zo da runduna ta sadaukai masu yawa, kuma suka gaya masa cewa ai ma ba zai iya ƙasa ba. Nan da nan sarki Saif ya sa aka tara masa bokayen ƙasar Habasha, domin su ba musulmai bane, taurari suke bautawa. Ya umarci bokayen nan da su duba masa su gani idan ya yaƙi sarki Ziyazzanun akwai nasara ko babu. Bokayen nan suka dukufa suka kama bincike, kowanne yayi sai ga babu nasara. Ƙarshe dai suka gaya sarki Saif kada ya yaƙi wannan sarki domin babu nasara. Sarki ya sallame su suka watse. Daga nan sai sarki ya sa aka kira masa wasu manyan bokayensa masu suna Sakaradiyuna da Sakaradisa da wazirinsa mai suna Wazir Baharu. Nan da na waɗannan mutane guda uku suka zo gaban sarki Saif suka zauna. Sarki ya ce yana so ne su bashi shawarar yadda zai bullo sarki Ziyazzanun. Da bokayen nan suka ji wannan bukata ta sarki, sai suka ce tauraruwa ta baka nasara,
ai abin da za ka yi kawai shine ka ɗauki ɗaya daga cikin yardaddun kuyanginka ka ba ta guba, ka ce kana so ta ɓoye ta a jikinta inda kowa ba zai iya ganin ta ba. Idan ta ɓoye sai ka aika ta ga sarki Ziyazanin a matsayin kyauta ta karamawa. Ita kuma ka umarce ta da idan ta tashi baiwa sarki Ziyazanin abinci ko abin sha ta sa masa guban na ciki, da ya ci ko ya sha sai ya mutu, kaga shi kenan ba sai mun yaƙe shi ba. Sarki Sef ya murna da jin wannan shawara ta boka Sakaratuna. Nan da na yasa aka kirawo wata kyakkyawar kuyanga yarinya daga cikin yardaddun kuyanginsa mai suna Kamriya. Aka kawo guba ya bata, ya ce ta ɓoye ta inda babu wanda zai ganta ko da caje ta kai. Kamriya ta karɓi guban nan ta cusa ta a cikin gashin kanta, inda in ba wanda ya sani ba babu mai iya ganewa. Sannan sarki ya gaya mata zai bayar da ita ga sarki Ziyazanin idan ya karɓe ta suna tare, ta san yadda za ta yi ta bashi wannan guba ko a abinci ko abin sha, ya ci ko ya sha. Ya ce idan ta aikata haka to zai yanta ta kuma zai ba ta dukiya mai yawa, idan kuma ta kasa yin hakan to muddin ta dawo Habasha zai halaka ta. Kamriya ta amsa da cewa za ta aiwatar da umarnin sarki. Sarki ya haɗa ta da yan aike ya ce su tafi zuwa Hamra'u Yemen suka yi wa sarki Ziyazanin ita. Shi ko Wazir Baharu wanda yake musulmi ne, ya musulunta ne ba tare da sanin sarki Sef ba, domin da ya san da musuluncinsa da tuni ya sa an hallaka shi. Saboda gudun abin da zai same shi sai ya ɓoye musuluncinsa bai bayyana ba. Saboda kishin addini, domin ya san sarki Ziyazanin musulmi ne, sai hankalinsa ya tashi, kuma ya san lalle sarki Ziyazanin ba zai iya gane makircin da aka shirya masa da Kamriya ba. Don haka sai rubuta takarda zuwa ga sarki Ziyazanin ya yi bayanin cewa shi ne wazirin sarki Sef kuma shi musulmi ne, ya kuma yi masa bayanin duk irin makircin da aka shirya game da kyautar Kamriya da za a kawo masa, duk ya rubuta a wannan takarda. Da ya gama sai kiran wani yardajjen bawansa ya ba shi takardar nan, ya ce sauri ya riga 'yan aikin sarki Sef zuwa sabon birnin nan na Hamra'u Yemen, ya kai wa sarki Ziyazanin wannan takarda ba tare da ya bari wani mutumin Habasha ya gan shi ba. Sannan kuma ya gaya masa idan ya aikata hakan ya dawo zai yanta shi kuma zai ba shi dukiya mai yawa. Waziri ya ba shi takarda, wannan bawa nasa ya ɗaure sirdi ya kwana doki ta wata ɓarauniyar hanya ya nufi Hamra'u Yemen cikin dare ba tare da kowa ya gan shi ba. Bayan kwana uku sai aka sa a bawan nan na waziri ya riga 'yan aikin sarki Sef zuwa birnin Hamra'u Yemen. Da zuwan sai ya nufi fada cikin hanzari, aka yi masa iso wajen sarki Ziyazanin, ya shiga ya faɗi ya gaisuwa gaban sarki, ya kuma isar da saƙon Wazir Baharu wajen sarki Ziyazanin, ya kuma nemi sarki ya sallame shi da wuri domin kada 'yan aikin sarki Sef zo su tarar da shi a nan su tunanin wani abu. Nan da nan sarki ya masa kyauta, ya sallame shi, ya sauri ya hau dokinsa, ya juyo ya kama hanyarsa ta koma Habasha. Bayan kamar sa'a uku da fito bawan nan sai ga 'yan aikin sarki Sef sun shigo birnin Hamra'u Yemen. Da zuwansu su ma sai suka wuce zuwa fada, aka yi musu iso wurin sarki Ziyazanin, suka shiga suka faɗi suka gaisuwa gaban sarki, kuma suka isar da saƙon sarkinsu Sef na kyautar Kamriya ga sarki Ziyazanin. Ko da sarki Ziyazanin ya ga wannan saƙo sai ya ƙara gasgata abin nan da Wazir Bahar ya rubuto masa. Duk da haka sai sarki Ziyazanin ya karɓi Kamriya, ya nuna kamar bai san komai game da makircin da aka kulla ba. Ya sa aka ba wa 'yan aiken nan masauki, suka kwana, kashe gari ya sallame su suka koma zuwa ƙasar Habasha. Bayan an samu 'yan kwanaki wata rana sai sarki Ziyazanin ya kaɗaice da kuyangar da aka kawo masa wato Kamriya. A wannan lokaci ya zare takobi ya umarce ta da ta fito masa da gubar da aka bata ta bashi, in kuma ta ki zai sare kanta. Da Kamriya ta ga zai halaka ta sai ta ciro gubar daga kanta ta mika sarki ya karba. Sannan kuma suka zauna a cikin wannan dare, haka dai suka yi ta zama. Kuyanga Kamriya sai ta samu ciki da sarki Ziyazanin. Da sarki ya ga ta samu ciki sai ya kira wani malaminsa ya umarce shi da ya buga masa ƙasa ya duba. Sai ya ga ai wannan ciki na Kamriya namiji za ta haifa, kuma shi ne wannan wanda zai mulki duniya. Sai ya gaya sarki wannan labari, sarki ya murna da jin wannan. Daga nan sai sarki Ziyazanin ya rika nuna Kamriya ƙauna, yana tattalinta. Lokacin da cikin Kamriya ya cika wata 4 sai sarki Ziyazanin ya kwanta ciwon ajali, inda ya wasiya da cewa in ya mutu Kamriya ta hau gadon sarauta ta ci gaba da mulki har ta haihu. Idan ɗan da ta haifa ya girma ta sauka ta bashi mulkinsa ya hau. Bayan 'yan kwanaki sarki Ziyazanin ya cika, Kamriya ta ci gaba da mulkin ƙasar Hamra'u Yemen. Da aka samu 'yan watanni Kamriya tana bisa gadon sarauta sai ta rika ɗebo mutanen ƙasar Habasha ɗaiɗai da ɗaiɗai tana kawo su majalisar ƙasar Hamra'u Yemen, tana kuma koran mutanen sarki Ziyazanin mai mutuwa. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci duk
ta kori mutanen sarki Ziyazzanun daga majalisa, ta maye su da sababbi. Ba daɗewa sai cikin Kamriya ya cika wata 9, ta haifi yaro namiji kyakkyawa fari kamar mahaifinsa. Tun lokacin da Kamriya ta haihu kuma ta ga ta haifi namiji, sai wani abu ya rika ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Bayan gari ya waye, jaririn ya kwana ɗaya, sai Kamriya ta shirya yaron ta fito da shi fada domin jama'a su gan shi. Ta zauna bisa gadon sarauta, sai aka ajiye jariri daga gefe ta kan wata 'yar shimfiɗa mai irin wadda ba kowane jariri ake kwantarwa a kai ba, sai fa 'ya'yan manyan sarakuna. A wannan lokaci ne duk jama'a da suka zo fada a wannan rana sai suka fara zuwa gaban jaririn nan suna gaisuwa ta girmamawa, suna cewa yaron ku kamar su ɗaya da ubansa. Su ne masa baya tare da faɗin sarkinmu na gobe. Bayan sun gama kwasan gaisuwa a gaban jariri da nuna farin ciki tare da addu'a, sai kuma su juya gaban Kamriya su faɗi su gaisuwa. Ganin cewa gashi tun yanzu, tun ba a je ko ina ba, an fara mantawa da ita, sai ta wannan jariri ake, sai kishi ya kama ta. A nan sai ta san lallai gaban ma tuɓe ta zazi su naɗa yaron. Kamriya ta ɓoye abin da yake damunta a zuci, ta ɗauki jariri ta koma da shi cikin gida. Jama'a kowa ya watse. Da shigar ta gida sai Kamriya ta zauna ta yi shiru tana tunani, hankalinta ya tashi, domin ta san lalle idan wannan yaro ya taso ya girma ya samu labarin wasiyar ubansa, to lalle sai ya ture ta daga gadon sarauta ya hau. Kuma gashi ita ta ɗanɗana giyan mulki ta ji, saboda haka sai ta yanke shawarar kawai ta kashe shi, shi ya fi. Ta ɗauko wuƙa za ta yanka shi, sai ta fasa. Can ta kuma yunƙura za ta yanka shi, sai ta fasa. A na ukun da ta kuma yunƙurawa, sai wata kuyanga tsohuwa ta shigo ta ce, kai ki kuma wannan jariri ya miki zaki yanka shi. Nan Kamriya ta ga tsohuwan nan dalilinta. Da tsohuwa ta ji haka sai ta ba ta shawara kar ta yanka shi, ta bari sai dare yayi su hau dawakai su biyu su sulale ba tare da wani ya gansu ba, su yi sukuwa su je can daji sayar da shi, kuma su ajiye dukiya tare da shi domin duk wanda ya tsince shi ya yi amfani da wannan dukiya wajen renansa. Domin idan ya taso hannun wani ba zai ma san shi dan sarki ba ne, balle har ya wani tashin hankali. Sarauniya Kamriya ta yadda da wannan shawara ta tsohuwa, ta fasa yanka shi, ta bari har sai da dare yayi suka sulale kamar yadda tsohuwa ta faɗa. Suka yi ta tafiya har sai da suka fita daga ƙasar, sannan suka ajiye jaririn na a gindin wata bishiya, kuma suka ajiye akwatu cike da kuɗi suka koma su. Can cikin dare jaririn na ya kama kuka shi kaɗai a cikin daji. Yana cikin wannan kuka sai matar sarkin fararen aljanu ta zo gifta ta wurin. Tana ɗauke da wata 'yarta mai suna Akisa, wadda a wannan lokacin tana shayar da ita. Da aljanan nan ta ga jinjirin nan, sai tausayin sai kama ta, sai ta tsaya ta ɗauke shi ta bashi nonon ta ya sha ya ƙoshi. Da ya ƙoshi sai koma bacci, sai ta ajiye shi ta ɗau 'yarta ta tafi. Can da asuba ta yi jaririn na ya sake farkawa, sai kama kuka. Yana cikin kuka sai ga wata barewa mai shayarwa ta zo wajen. Da ta ga jaririn nan sai ta tsuguna ta kara masa nononta a bakinsa, ya kama ya sha. Yana cikin shan nonon sai wani maharbi ya hango barewan nan, ya lallabo yana sanda yana tahowa, saboda barewa bata gan shi ba. Ko da ya matso kusa sai ga ai barewan nan jariri dan mutum take baiwa nono. Sai ya tsaya yana mamaki har dai barewan nan ta gan shi ta gudu. Maharbin ne ya zo ya dubi jaririn nan, ya tabbatar dan mutum ne, kuma ya ga akwati kusa da yaron. Da ya buɗe akwatin ya ga dukiya, sai ya rufe ya ɗauka ya ɗora aka, ya kuma ɗau jaririn ya rungume yana murna. Ga dukiya Allah ya bashi, ga kuma ɗaya ya samu, ya kama hanyarsa ta koma gida. Shi wannan maharbi mutumin ƙasar Duwar ne, ita ko wannan ƙasa tana ƙarƙashin mulkin sarkin Habasha. Da isar maharbin nan gida, sai ya rika kwala matarsa kira tun daga waje har ya shiga cikin gidan. Ya miƙa mata jinjiri, ya sauke akwati, ya kwashe labari kaf ya gaya matar. Ya ce, kin ga shi kenan, dama ba mu taɓa haihuwa ba, gashi Allah ya ba mu ɗa kuma ga dukiya ya ba mu. Da matar ta ji haka sai ta ci, haba mai gida, kai ka dubi irin wannan kyakkyawan yaro, ai da ganinsa ka san ɗan sarakuna ne ko kuma manyan attajirai, ta ya za mu riƙe shi? Kuma kaga shi fari ne, mu ko duk baƙaƙe ne. Ai da an gan shi cewa za a yi sato shi muka yi, a je a samu a cikin wani hali. Kawai yanzu ka ɗauke shi ka kai wa sarki shi, domin ko wannan yaro ya fi ƙarfinmu. Da mijin ya tsaya tunani, sai yadda da shawarar matarsa, nan da na yi kinkima akwati ya ɗora aka, ya ɗauki jariri ya nufi fada. Da zuwan sai faɗi gaban sarki ya gaisuwa, ya kuma kwashe labari kaf ya gaya sarki. Sarki ya karɓi jariri ya sallami maharbin nan. Shi wannan sarki sunansa Afarahu, kuma ya kasance ƙaramin sarki ne da ke ƙarƙashin babban sarki Sai na Habasha. Sarki Afarahu daman bai taɓa haihuwa ba, sai ya murna da samun wannan jariri, sai bai matarsa mai suna da Hashanatu shi domin ta riƙe shi kamar ɗa a wajensu.
duk da su baƙaƙe ne, shi kuma fari ne balarabe. Ita kuma can aljanan nan ta ba jaririn nan nono ya sha. Yayin da ta koma gida sai take ba mijinta labari cewa ta ga wani jariri mutum yana kuka shi kaɗai kwance a cikin daji. Ta ɗauke shi ta ba shi nono ya sha. Da mijin ya ji wannan labari sai ce da ita, ai tunda kika ba shi nonon ke sha ya zama ɗanki, maza ki koma ki ɗauko shi. Nan da na aljana ta bazama ta koma ƙasar Duwar. Ta duba inda ta ga jaririn nan, ta ga bata gan shi ba, sai ta je wurin sarkin aljanu na wannan ƙasar wanda a ƙarƙashin mulkin mijinta yake. Ta nemi da ya baza aljanu cikin ƙasar ko ina su gano mata duk inda wannan jariri yake. Nan da na aljanu suka bazu cikin ƙasar suna binciken inda aka shiga da wannan jariri. Jim kaɗan suka zo da labarin cewa ai yaron yana gidan sarki a Farawo. Nan da na aljanan nan ta juya siffan mutane ta shiga gidan sarki. Ta iske matar sarki tana rungume da jariri, tana shiga sai ta ce da ita, na zo ne karɓar ɗana. Da Hashanatu ta ji wannan magana sai ta fusata saboda san jaririn da take, kuma ta ji ga wata ta zo za ta raba ta da shi. Nan da nan sai ta kiran wasu bayi ta ce su ta dukan aljanan nan har su fitar da ita daga gidan. Yayin da aljana ta ga haka sai ta wani ruri wanda ya firgita duk wanda yake gidan. Ta kuma gaya musu cewa ita ba mutum bace, don haka su ba ta jaririn nan ko kuma ta halaka su. Da Hashanatu ta ji tsoro sai ta fara kukan bakin cikin rabuwa da shi da za ta yi. Nan da nan ta tura aka kira sarki ya shigo gida, ta bashi labarin yadda suka yi da aljanan nan. Sarki shi ma ran sai ɓaci, ya umarci matarsa ta baiwa aljanan nan yara. Da Hashanatu ta miƙa mata cikin bakin ciki. Yayin da aljana ta ga irin halin da suka shiga saboda rabuwa da yaron nan, sai tausayin sa ya kama ta, sai ta ce musu, yanzu zan tafi da shi na ci gaba da shayar da shi, amma idan ya cika shekaru 2 na yaye shi zan dawo muku da shi. Da gama ɗaukar wannan alƙawari sai aljanan nan ta sama da yaro a hannunta ta fice daga gidan, ta koma da shi fadar sarkin fararen aljanu, sarki a Bayaro. Can kuma a Hamra'u Yamen sarauniya Kamriya sai ta gaya jama'a ta cewa ai wannan yaro ya mutu. Ko da ta faɗa haka mafi yawancin jama'a ba su yadda ba, amma saboda tsoron zafin mulkinta sai suka yi shiru, domin sun san lalle idan suka karyata zancenta za ta iya halaka su, kuma gashi mutanenta ne a majalisa. Wannan dalili ne yasa suka kanne suka bi ta yadda ta ce. Shi ko jinjirin da aljana ta ɗauka yayin da ya cika shekaru 2 a fadar sarkin aljanu a Bayaro, sai aljana ta yaye shi tare da yarta, kuma ta nemi izini a wurin mijinta sarkin aljanu da cewa tana so ta mayar da shi wajen sarki a Farawo. Da sarkin aljanu a Bayaro ya ji wannan magana ta matarsa sai ya ce da ita ta bai yaron nan tare da su, ya shaida mata cewa yaron yana da lamari mai girma a tare da shi, domin ko ɗan sarki ne, kuma shi zai kubutar da yarki Akisa daga wata masifa nan gaba. Kuma wannan yaron shine wanda zai yaƙi a ko ina cikin duniyar nan kuma yayi nasara. Saboda wannan girman lamari nasa ya kamata mu bar shi a wajen mu, domin kar mu mai da shi wurin mutane ƴan uwansa su cutar da shi. Da su katima ta sarkin aljanu a Bayaro ta yi na'am da wannan magana ta mijinta, amma kuma sai ta tuna ai ta ɗaukar wa sarki a Fara'u da matarsa alƙawarin za ta mai musu da shi. Anan sai ta ce da mijinta ta yarda da maganarsa, amma kuma ita ma tana da shawara. Ya tambaye ta, ya ce faɗi shawarar ki muje. Da sukati ta ce kaga dai mu ba mutane bane, shi kuma wannan yaro mutum ne, saboda haka kaga halayen mu da kuma dukkan mu'amalan mu ba irin ta mutane bace. Zai fi kyau mu mayar da shi wurin mutane ƴan uwansa domin ya samu tarbiyya irin tasu. Sarki a Bayar ya yarda da wannan shawara ta matarsa, ya kuma yi mata izini da ta mayar da shi wurin sarki a Fara'u da matarsa, amma ta ja masa kunne akan ya kula kada ya da wani abu ya cutar da shi. Da sukata ta ɗauki yaro ta mayar da shi wajen sarki a Fara'u kamar yadda ta yi musu alkawari, kuma ta gargaɗe shi kamar yadda mijinta ya gaya mata. Sarki a Fara'u ya karɓi yaro yana mai farin ciki, ya shiga da shi cikin gida, ya kirawo matarsa da Hashanatu ya miƙa mata shi. Ko da ta gan shi sai ta wuf ta karɓe shi ta rungume tana kuka domin farin ciki da murna da suka kama ta. Sannan kuma ya gaya mata duk sharuɗan da aljana ta gaya masa game da kula da yaron. A nan sarki da matarsa suka sa wannan yaro suna Wahashil Fala. Bayan an samu kwana 40 da dawo da Wahashil Fala wurin sarki a Fara'u, sai matar sarki ta samu ciki. Murna kan murna wurin sarki a Fara'u da matarsa da Hashanatu ba sai an faɗa ba. Gashi suna murna aljana ta dawo musu da Wahashil Fala, kuma gashi da Hashanatu ta samu ciki. Duk gari aka yi ta taya sarki murna. Haka dai har cikin da Hashanatu ya isa haihuwa ta haifi ya mace. Aka sawa yarinya suna Shamatu. Ita wannan yarinya fara ce, kuma sai zamto kamar su ɗaya da Wahashil Fala. Wannan lamari ya baiwa sarki a Fara'u tare da duk sauran mutane mamaki,
ganin ga su baƙaƙe amma kuma sun haifi faran mace balarabiya, kuma gashi ta yi kama da wannan yaro Washil Fala. Haka dai suka yi ta mamaki. A lokacin da Washil Fala ya cika shekaru 7 da haihuwa sai buƙaci ya fara hawa doki. Sarki ya sa aka kawo masa wani ɗan ƙaramin doki. Da Washil Fala ya ga wannan doki sai ya rena shi, ya ce shi ba zai hau wannan ba, babban doki yake so. Sarki ya sa aka mai da wannan doki aka kawo masa wani ingarma baƙi mai sofanan fari a cikinsa da goshinsa. Washil Fala ya ce wannan doki ne masa, ya tsalle ya ɗare bayansa ya sukuwa a fili yana dawa gaban sarki yana turjiya. Daga nan Washil Fala ya fara koyon yaƙi da takobi, nan da nan ya ƙware, ya zama a wannan lokacin duk yaro sa'ansa da waɗanda suka ɗara shi babu tsaransa wajen yaƙi, kai har manya. Ganin haka sai sarki a Fara'u ya rika alfahari da shi, ya kuma ware masa masu masa hidima. Wata rana fada ta cika makil, sarki a Fara'u yana zaune da 'yan majalisarsa ana fadanci, can sai ga abokan babban sarki Sef mai suna Sakar Duna ya shigo. Da zuwansa sarki da 'yan majalisa suka miƙe domin girmamawa ga wannan boka saboda sanin matsayinsa a wajen babban sarki Sef Ra'adu, sarkin ƙasar Habasha, wato shugaban sarki a Fara'u. Boka Sakar Duna ya matsa kusa da sarki a Fara'u ya zauna. Bayan sun gaisa sai ya gaya masa cewa ya zo ƙasarsa ne ziyara. Aka ci gaba da fadanci, can sai boka Sakar Duna ya ga Washil Fala zaune kusa da sarki. Sai bokan da ya tambayi sarki cikin raɗa ya ce, me ka wannan farin yaro nan, me ya haɗa ka da shi har ka ajiye shi a ƙasarka? Shin ba ka da labarin ire-irensu ne za su mulki duniya kuma su mai da mu baƙaƙe bayan sun karkashe mu? Sarki a Fara'u ya ga bokan nan maganganu masu sanya zuciya, sai zuciyar boka ta sanyi, ya manta da wannan magana. Da suka nutsa cikin hira sai sarki a Fara'u ya ga boka Sakar Duna cewa ai matarsa ta haihu shekaru 5 da suka wuce, ta haifar masa 'ya mace. Nan da nan boka ya nemi a kawo masa 'yar ya ganta. Sarki ya sa aka kawo masa shamatu domin boka ya sa mata albarka. Yayin da boka ya dube ta sai ga yarinya 'ya fara ce balarabiya, kuma gashi kamar su ɗaya da wannan yaro Washil Fala, wanda sarki ya ce ba ɗansa ba ne. Nan da nan boka ya tsafinsa ya duba ya ga lalle wannan yarinya shamatu 'yar sarki a Fara'u ce, kuma wannan yaro ba ɗansa ba ne. Sai ya umarci sarki da ya tura yaran su koma cikin gida. Sarki ya tura Washil Fala da shamatu suka koma cikin gida. Sai boka ya sake buga rairayi ya duba sai ga ai ta wannan yarinya shamatu wanda zai aure ta farin mutum ne, kuma shine wanda zai mulki duniya. Saboda haka sai zargi ko Washil Fala ne. Sai fusata ce da sarki a Fara'u ya zama dole ya kashe wannan yaro Washil Fala. In kuma ya ki to zai aikawa da dan uwansa boka Sakar Disa ya ga sarki Sef cewa ya aje wani farin mutum a kasarsa, wanda kuma in ya taso duk zai halaka sai ya mayar da wasun su bayi. Boka ya kare da cewa kako idan sarki Sef ya ji wannan labari to labudda zai halaka ka kai da jama'a wannan birni. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Malikussaifi Ibni Ziyazzanun na ɗaya, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi, Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.